Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwana maza da Allah idan mace ba ta tambayar ka abu, ba ta iya buɗe baki ta tambaye ka abu, ba shi ke nuna ba su buƙata ba, ba kuma shi ke nuna ka nannaɗe hannunka ka koma ɗan dambe ba, ba a samun komai daga hannunka. Maybe yanayin tarbiyyar da ta samu a gidansu ne da kamun kanta yasa ba ta iya tambayar ka, ba shi ya nuna ba ta so ko ba ta buƙata ba. It feels so good in the heart ka samu kyauta daga wanda kake so gaskiya. So stop coming out to brag cewa you're proud of her, she's responsible, she's a wife material. Indeed, she's responsible and you are not. Alhaji, are you proud of yourself? You are stingy. You are stingy. Kyauta na da daɗi. Wai she's responsible. Are you a husband? You are not a husband material either. She's a wife material. We know she's a wife material. Are you? So stop using it to get waste. Mutuniyan kirki ne ba ta taɓa tambaya na ba for 2 years muna relationship. Alhaji haba. 2 years a ce kuna relationship da mutum baka taɓa ba ta kyauta ba, baka taɓa mata komai ba. That, like I'm talking about, provided you have the means. Ba wai in baka da shi wannan is another thing different. Dole ba za Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora maka abin da yafi karfin ka ba. Dole Allah ya sa abin da zaka yi. In baka da shi an sani, amma provided kana da shi, a ce kana da relationship shekara guda baka iya mace kyauta, haba Alhaji, haba. Wasu kuma ku gane cewa akwai ma scam. Wasu sun ɗauka wai shi ne ake gane mutuniyar kirki. Wata daga haka mutuniyar banza ce, kai ne da take so ba za ta tambaye ka ba, za ta je ta tambayi wani. So kai ma ka samu tukwicin kyauta, tukwicin so an ce kyauta ne. Ko Elon Musk ne babanta, ka samu wani abu ka bata. It doesn't have to be money. Not necessarily kuɗi ko wani abu dai ko ya ne, ko mi kankanta shi, ko mai arhan shi. Ko da ta fi ƙarfi ka ba mu wani nata. Yana da daɗi. Amma wai ka zo kana kuri a cikin abokanai. Your friends are not just telling you, Alhaji, you are stingy. They don't want to tell you. Marubuci ne kai. You should think about it. Kai ma ka zauna mana. Ba wanda ya ce ka je ka ɗauki responsibility ta biya mata kuɗin makaranta waye, but at least ka mata kyautan wani abu koya ne za ta ji daɗi. Zuciya zai samu natsuwa da mutum ya san kana son shi. Kyauta ba ƙaramin sa soyayya yake ba. Allah ya ganar da mu.